أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci. Muna taya dukkan musulmai, muminai, maza da mata jaje da kuma baƙin ciki na zagayowa wannan rana. Ranar da ɗaya daga cikin a'immatu ahlul bait alaihimus salam, limaman shari'a, imami na biyar wato Imam Muhammad Albaƙir alaihi salam ya yi shahada. Muna taya ‘yan uwa jaje da zagayowa wannan rana. A wannan ranar za mu karanta wani hadisi na Imam Muhammad Albaƙir wanda yake ɗauke da wasu wasiyoyi guda biyar waɗanda ya yi masahabinsa wanda ake ce ma Jafar al-Ju'fi. Ga wasiyoyin kamar haka. Imam yake cewa wa usika bi khamsin, yace ina maka wasiya da abubuwa guda biyar. In zulimta fala tazlim, idan aka zalunce ka to kai zalunci. Wani za ka ga shi in aka zalunce shi ma zai yi zalunci, sai ce in an je ranar lahira an warware. La, idan aka zalunce ka kai kuma kai zalunci. Wa in khanuka fala takhun, idan kuma suka ha'ince ka to kai ha'inci. Dan wani ya ci amana ka bai kamata kai ma sai kai cin amana ba. An gane ai. La, ko da kai an ha'ince ka to kai yi riƙon amana, kar kai ha'inci. Ya ce wa in kuzzibta fala taghdab, idan kuma aka ƙaryata ka to kar ka yi fushi. An gane, wani da an je ya yi magana yanzu aka ƙaryata shi kenan sai fushi. La, an ƙaryata annabawa da manzannai da salihan bayi da a'immatu ahlul alaihimus salam, to kai ma idan an ƙaryata ka kar ka yi fushi. Ya ce wa in mudihta fala tafrah, idan kuma aka yabe ka kar ka yi farin ciki. An gane ai, saboda daga lokacin da ake yabanka kana farin ciki, ana yabanka kana farin ciki, daga lokacin za ka koma yanzu kana yin abu ne saboda a yabe ka. An gane, daga lokacin sai riya ta shigo ciki, daga lokacin ikhlasi ya tafi, wal iyazu billahi. Duk kuma aikin da ya zama cewa ba ikhlasi, mun san cewa aikin bai karɓo ɓataccen aiki ne. An gane ai. Ya ce wa in zumimta fala tajza, wa in zumimta fala tajza, idan kuma aka zarge ka to kakka ji ciwo, wato kakka ciwo a cikin ranka cewa yanzu ni an zarge ni. La, ka kasance da yabon mai yabo da zargin mai zargi ko sukan mai suka ba za su sanya ka kayi ba, ba za su sanya ka bari ba. La, iyar din da madar din shine kawai yanzu kai kana yin abu ne dan Allah subhanahu wataala. An gane, wurin Allah subhanahu wataala kake neman yabo, kuma zargi na Allah subhanahu wataala shi kake guje mawa. An gane, wato kai ya zama ne cewa kayi abin da zai zama ne cewa ka shiga ka samu matsala da Allah subhanahu wataala. Idan mun ɗauki wannan wasiyoyi za mu ga cewa wata ƙa'ida ce ta rayuwa Imam Muhammad Albaƙir alaihi salam ya bamu, wacce idan dai muka ɗauke ta muka hau a bisa kanta muna tafiya, to zai zama ni cewa rayuwar mu ta yi kyau a duniya da kuma ranar gobe kiyama. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkacin waɗannan bayan Allah, sannan kuma ya bar mu a tafarkin su duniya da lahira, ya kuma tashe mu a tare da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.